Assalamu alaikum, ni ne naku Ibrahim Lebu Tech. A yau za mu yi magana game da 10 altcoins. Me nake nufi? Altcoin guda 10 saboda wannan image da kuke gani yana nuna mana mun shiga abin da ake ce ma accumulation zone. Da ake nufi da accumulation zone, lokacin da ake nufi da accumulation zone lokacin da ya kamata kowa ya fara investing a cikin coins, altcoin haka. Alternative coins kenan bayan Bitcoin sai Ethereum muna da alternative coins muke kira altcoin. To yana da kyau mutane su fara wannan abin da ake cewa investment a kansu. Abin da na faɗa mutane shine a yau zan ba ku 10 altcoin wanda ya kamata ka siya ka riƙe, wanda insha Allah za su iya mai da kai miliyoniya a ƙarshen 2025 din. So muna sa ran August, daga bakin August zuwa tsakiya ko tsakiya ko ƙarshen August insha Allah altcoin season zai fara. Da ake nufi da altcoin season zai fara, coins za su fara blowing up, mutane za su fara wannan me ake cewa za su fara samun kuɗi da altcoin. Duk wanda ya sayi coins ya holding insha Allah in dai har ka sayi coin mai daraja wanda ka yi holding din shi za ka samu riba sosai. To a wannan video ne muku bayanin coins guda 10 kuma da iya farashin da nake hasashen kowanne zai iya kaiwa. To coins na farko shine DOT. Wannan DOT shine coins na farko, Dotcoin. Washin muna sa ran zai iya kaiwa 100 na Dotcoin ina zai iya kaiwa $100 to $150. Insha Allah inda ya kasa shi a yanzu kan shi muna sa ran nan gaba zai iya kaiwa ƙarshen wannan 2025 na zai iya kaiwa $100 to $150. Sannan abin da muke nufi coins na biyu shine Solana. Solana kun san shine DeFi, wannan kuma DeFi ne kuma da plus NFT, wanda insha Allah wannan function din shi utility din shi shine yana dealing da DeFi da NFT. So yana da wannan NFT, so NFT kuma wannan shine fastest crypto na duniya. To muna sa wannan da ƙarshen wannan shekara da muke samun riba abin da ake ce ma zaka iya ka siya wannan abin da ake ce ma Solana, wanda insha Allah yana iya kaiwa $200 zuwa $300. Insha Allah muna sa ran iya kaiwa a cikin ƙarshen wannan bidiyon ka shiga 2023. To kai coins na uku wanda zamu magana shine Link. Kowa ya san Link. Coins da ake ce ma Link kun san shine ginshikin wannan crypto. Wannan coins din muna hasashe farashin shi zai iya kaiwa $50 to $75 kafin ƙarshen 2025. Sannan za mu magana game da sauran currency din da muke magana akai wanda su ne kamar wannan coins din da ake ce ma ADA. ADA kusan coins ne wanda yana da kyau sosai, wanda ina sa rai coins din ADA shi ma yana iya kaiwa a farashin da muke mai a shashe yana iya kaiwa $10 to $20 kafin 2025 ƙare. Sannan za mu yi magana da coins na gaba shine coins da ake ce ma Atom. To muna sa rai Atom shi ma Atom yana iya kaiwa wannan farashi da iya kaiwa $20 to $30 kafin ƙarshen wannan shekarar. Sannan za mu yi magana game da abin da ake ce ma Avas. Kowa ya san coins Avas shine coins na gaba, wanda insha Allah muna sa ran Avas shi ma zai iya kaiwa farashin wannan $150 zuwa $200 kafin ƙarshen 2025. Sannan za mu yi magana akan coins da ake ce ma VEX. Kowa ya san VEX, wannan coins da ake kira VEX coins ne wanda zai iya kaiwa abin da ake ce ma farashin da iya kaiwa 0.50 zuwa $1 insha Allah kafin wannan shekarar 2025 din nan ya kare. Sannan wannan muna da Algo, wanda ake cewa Algo coins ne wanda shi ma yana da kyau, wanda yana da great potential coins ne wanda zaka iya invest a kan shi, wanda shi ma yana da cikin coins da iya mai da kai miliyoniya. To wannan Algo din shi ma muna iya sa yana iya kaiwa $5 zuwa $10 kafin ƙarshen wannan 2025 inda aka shiga altcoin. Sannan na mi magana da game da coins wanda shine wannan EGOLD gome amma EGLD. To wannan coins din shi ma muna iya sa rai za ka iya kaiwa $300 to $400 kafin ƙarshen wannan shekara. Sannan coins na ƙarshe shine STZ. Wannan blockchain ne mai wanda yake da me ake ce mai, wannan sabon blockchain ne wanda muna sa ran insha Allah shi ma coins wannan coins zai iya kaiwa abin da ake cewa $15 to $20, wanda insha Allah wa'annan su ne coins guda 10 wanda ina shawartar kowa ka je ka yi bincike a cikin wa'annan coins din, wanda insha Allah cikin wa'annan coins din inda ka samu ka siya guda 1 ko 2 ko 3 wanda ka yarda da shi kai naka bai cikin ka tabbatar da abin da nake faɗa ma za ka yi ka siya su ka riƙe. Su ne coins guda 10 wanda na yi bincike a cikin coins da muke da su a duniya, wanda nake sa ran in dai mutum ya siya su insha Allah za a iya kiran shi a cikin sharin wannan wanda suke cikin miliyoniya, wanda insha Allah zai iya samun alheri sosai. Yana ba ku shawara
ka je ka yi bincike sosai. To ina ba mutane shawara ku ka kuma da ku gina like din wannan video ku share din shi saboda mutane da yawa su amfana. Ni ne naku Ibrahim Lebuta, ku duba link na ku ganin WhatsApp ina da wannan video ko kuma ku join in the social media ina for more information. To na gode sai na ganku ne next video sai an jima.